ya ji a tabbatar cewa laifin nasa na kuma dindindin ne ba zai yi ba saboda wata nan haihuwa zuwa kaddara nan laikan kaddara ya zo wani lokaci zo ni dai na riga na sallama zancen ciki sha nan Allah ne wallahi mala akwai kanwa matata ta kai shekara 30 da wani abu ta fara ciwon kafa ma amma ta haihu da an fito da tsammani ta haihu ba tare da wani kwalba ko na ba lokaci ne haka ne kaddara a taro ko Allah ta yi amma an zo an tabbatar cewa cutar nasa ne akwai magungunan da ake in ba zai yi ba ne to sha shirya tun da ke kina sake haihu shi ku rabu lafiya amma akwai tausayi rabuwa shi da an sansanta fada da babu hanyar da za a biyu sannan sha rabu da an tabbatar cewa cutar nasa ne Allah saka alkhairi haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.